Mardi 16 décembre 2025, auditrices auditeurs du studio Kalangu, bonsoir et bienvenue dans votre émission Le Niger sur Kalangu. À la présentation, je suis Mariam Madé, à mes côtés Alassane Abdou. Bonsoir Alassane, comment vas-tu? Bonsoir Mariam, je vais très bien. Et toi? Super, très contente de l'entendre. De l'autre côté de la vitre, Soumana Amadou, un clin d'œil à Issa Lawali, le technicien du jour, et Moussa Hassan, chef de cette édition. Mariam, qu'avons-nous au programme aujourd'hui? Installez-vous confortablement, chers auditeurs et auditrices, dans la partie invitée du jour. Nous suivrons un entretien avec Mohamed Abdoulaye, vétérinaire, qui nous parlera des inséminations au grand ruminant. Le reportage région de ce mardi, qui provient de DIFA, se portera sur la sensibilisation faite aux populations de la dite région sur l'importance de la tolérance et du vivre ensemble pour le retour d'une paix durable. La rubrique santé va se porter sur la prévention des volailles avec un vétérinaire aujourd'hui. Nous mettons les vétérinaires à l'honneur, sans oublier le sport et votre chronique Loti. Restez avec nous pour 35 minutes de divertissement et d'information. Top, c'est parti. Avant d'écouter la première partie de notre entretien du jour, nous allons démarrer votre émission préférée, le Niger sur Kalangu, en musique avec un groupe incontournable de la scène nigérienne, Mamar Kassé, histoire de se mettre bien en forme. Voici pour vous le titre Habdé. Mamar Kassé est un groupe musical nigérien fondé en 1995, dirigé par le chanteur et flûtiste Yakubu Moumouni, originaire de Niamey. Le groupe fusionne de musique traditionnelle nigérienne, Zarma Songhai Hausa et Peul. Voilà, chers auditeurs, après la balade musicale, on enchaîne avec la première partie de notre entretien du jour. À Birni-Koni, région de Tawa, le service de l'élevage organise des inséminations au grand ruminant. Que veut dire insémination? Comment aussi faire l'insémination? Mohamedou Abdoulaye, un des vétérinaires, nous explique dans notre première partie de notre entretien au micro de Haruna Ibrahim. Menene barbarar zamani kuma yaya ake gabatar da wannan barbarar ta zamani? Barbarar zamani barbara ta wadda aka yi shanu wadda ba mariki ke zuwa shi na yin barbarar ba, da hannu ake yin barbarar. Shi mariki dai unhanin da ake ɗebowa gare shi kama wannan irin ne nashi kenan mani nashi shi na muka aiki da shi muna yi shanu barbara. Iri na aka kawo wa na wa'ancan shanu na waje misali kamar an ce irin su ba dabbata aka kawo ba a kamar can koyi duka technical wanda aka yi ana ɗiba wannan mani nasu shine ake conserve cikin wani abu kamar azote liquid da ake ca dan shi ba sanyi na ba ya wuce sanyi wanda in ka ɗauka muwan san 96 degree ake conservance yanda ko mu in zamu hiddo wannan irin cikin akwatin da shi ba mu sa hannu wani karhe na ake sawa ina dan ɗebowa fayata na in an ka ɗebo shi lokacin ake sa shi ciki sai a yi musaniyar barbara kenan ba maraƙin na aka kawo ba a irin shi na aka ɗebowa sai a sa cikin bonbon in tana da azote liquid in wani abu ne an yanka sa cikin bonbon ya yi ƙarhin sanyi nan na aka conserve wannan irin sannan kuma da na zancen kwana 10 kamar ina niyyar processes in gaba ɗaya barbara kwana 10 shi ka ɗoka cikin kwana 10 kenan haɗuwa 3 aka yi ta haɗuwa ta farko
farko ita ta ko mun ta yanzu mun ga dabba in za a wannan aiki sai an ƙara bincikenta a gani lalle tana da cikin nan ko ba ta da ciki. In ba ta da ciki lokacin aka yi mata wannan barbara kenan in ba ta da ciki sai ta a yi mata allura a sa mata wani wata ɗan roba bayan roban nan tana bayan dabban nan sai ta yi sati guda gare roba ba wani damuwar ta za ta yi ba ita dabba. Yanzu in an kai sati guda kuma sai a ƙara haɗuwa da wannan saniyar sai a hidda wannan sai a yi mata wata allurar da za a yi mata ita za ta sa ta buƙaci shawa tunda saniya ka san in dai ba tana cikin shawa ba mariki ma bai neman ma shi kusance ta kamar barbara kenan wannan allura haɗuwa ta ukun nan wannan allura wadda an kai mata bi ita za ta sa ta buƙaci shawa. To da yin wannan allura wadda za ta sa ta nemi shawa zuwa yin barbara ana sa kamar kwana 3 haka kenan an kai wannan allura an san da kwana 2 zuwa na 3 ta buƙaci wannan barbara. To in an ka zo kwana na 3 nan aka yin barbara gaddaga. Shin ko kun taɓa jarraba wannan tsarin na fasahar barbarar zamani aka samu cin ribar sa? Lalle aikin nan tunda yake ba yau an ka fara ba lalle mu gare mu bai jama da tahowa ba kamar nan cikin departament kinga na Kwanni da Malbaza amma in ka duka kamar Dalle Ranch kamar su can su Tukunus akwai sun jama suna yin wannan aiki wannan na harkar barbara ta zamani amma abin yanzu ya kawo kuma nan an kawo cikin departament ana yin wannan aiki na barbara. Menene ya ja ra'ayin ku kuka ce bara ku gabatar ko ku kirkiro wannan tsarin na fasahar barbarar zamani? Barbara kamar karhin yinta ana son a haɓaka ƙari na madara wagga ta shanu. In ka diba gaskiya muna da mutane masu yin aiki bisa kan abin da ya shahi madara. Kamar yanzu in ka ɗauki su nonon Sahel ka san ku suna yin aikin madara su welo su imbeli har dogara in ka ɗauka duka akwai masu yin aikin madara. To in ka dibe wa'annan masu yin aikin nan na madara suna samun tangarɗa bisa kan madara saboda madara tana kace musu su kuma aiki na wanda in babu madara kana ganin aikin su shina ja baya kashi ƙarhin abin da yasa an kawo wanga aiki nan gare mu. Après cet entretien, place à une voix féminine forte, Safia, artiste engagée. Voici pour vous, chers auditeurs, Ngari. Safiat, de son vrai nom Safia Aminami, est une chanteuse, slameuse et militante nigérienne. Née à Agadez, elle est diplômée en économie et relations internationales. Elle utilise la musique pour sensibiliser des thèmes tels que les droits des femmes, l'éducation et la justice sociale. Elle chante en français, Hausa, Zarma, Tamasheka et a été membre du groupe de rap Kaidangaskia. Dans notre deuxième partie de l'entretien, Mohamed Abouakar nous explique l'importance de l'insémination et combien d'animaux vont recevoir l'insémination toujours au micro de notre correspondant Haroun Ibrahim.
So kamar adadin dabbobi nawa ne ko kuma mutum nawa ne za su ci amfanin wannan tsarin na barbarar zamani? Har yanzu dai ba mu sa adadin daidai mutanen da aka so ba. Kenan kofa buɗe take duk mai buƙatar wannan aiki na barbara shina iya kiran mu ko kuma shi zo can elevage. Amma har yanzu muna nan muna rubuta sunayen mutane masu buƙatar wannan barbara. Kuma in kace mana kana da buƙata na a yi masaniya ka barbara mun ka tashi mu tai mu gano saniya. Waɗanne dalilai ne ke hana a yi ma saniya barbarar zamani ko da lafiyar ta kalau? Akwai kiritar wa'anda aka yi da su aka aiki da su in za a yi masaniya barbara. Kaga wadda ya zamanto tana da yanwa kwarai ko kuma karama wadda bata isa ɗaukar wannan ciki kaga ko kuma wadda ma tana zuwa mu tai mu ga saniyar tana yawa ma yalla ciki gare kenan kaga wa'annan ba a sa su. Kenan in mun ka tai mun ka gano saniyar ka in tana iya ɗaukar wannan aiki na barbara kin shi proje akwai maganukan da ya bada kamar antiparasitar wannan mai kashe tsutsar ciki ko kuma vitamin ko kuma in mun ka iske saniyar ka tana da wata masassara ko wani rashin lahiya akwai maganukan da sun ka bada kuma kai mai saniya banza a hanya buɗe take tunda wannan aiki na barbara kenan ana son a yi shi cikin wanga wata na Desamba kenan duk mai so wannan aikin daga nan zuwa sati guda shina iya bada suna ne a rubuta tunda in za a wannan aiki na wannan barbara ken duka wa'anda an ka rubuta sunayen su zamu bibiye su zuwa muna faɗa musu aikin nan zai fara kuma aikin in za a yi ne ba gida na za mu ta mu yi shi ba ana samun karamcin madara wannan ta shanu kuma in kaddiba yanzu mutane da yawa ka yin sana'a ta harkan madara na gaya muku akwai masu yin yawar akwai masu yin ciku da yawa suna harkan madara sai kaga ana cikin harkoki kuma madara sai ta kaji an samu rangwamen madara. Menene burin da kuka saka a gaba game da wannan tsarin fasahar barbarar zamani? Kamar mu abin da muke so kamar madarar ta haɓaka a samu madara su wa'annan kuma masu yin aikin madara ya zama to aikin su bai samun tangarda bisa kan rashin madara sannan kun bance shi ya doka kamar masu yin turka ta shanu to wanda ya samu kamar irin wannan da a aje baka samu da ya mace ba esne ka samu namiji shi ma kamar mai yin turka wannan in ya turke shi zai ga bambanci kwarai saboda ɗaya na wa'anda ka girma kwarai suna sauran girma akwai kashin girma gari yanzu kamar misali kaga aikin na barbara shi na doka kwana 10 cikin kwana 10 za a haɗu da dabba su 3 in an kai wannan aiki na barbara an ka kare kwanan nan 10 wata 2 muna ƙara dawowa kuma mu bincike wa'annan shanu mu gani barbaran nan da an kai musu ta karbe su ko bata karbe su ba in wannan barbara bata karbe su ba kuma tunda lokaci ki ko da mutum kana gani wani sai kaga an yi arme shekara 2 shekara 3 kuma babu karuwa to ko da dabbobi haka nan kenan wata 2 in an kai wannan barbara da wata 2 sai mu ƙara dawowa mu bincike wa'annan shanu wa'anda an kai ma barbara a gani sun doka ko ba su doka ba wa'anda ba su doka ba kuma ana iya maimaita musu na aiki na barba in ba su dan reda da abu jajjayewa su kai ko kuma kai mai yan abin in ka taho musu in ba su san ka ba da wayana ka samu karbuwa kwarai gare su amma lokaci sannu kana zuwa inda suke suna ganin gaskiya abu sai ka ga to da sun reda da kai sun reda da kai kenan kiran da gare ni masu dabban nan su gwada su yi su gani in sun kai Allah ya sa an dace an samu dan nan to daga diyan nan na za su gane muhimmancin wannan aiki saboda ko namiji mutum ya samu ba ma mace ba ko namiji mutum ya samu shina ganin girma ne kamar shina girma na kware saboda kashin girma gare su. Alors Alassane, qui dit cet expert à notre correspondant pour nos auditeurs qui comprennent pas bien les Hausa? Oui, Mariam, vous savez, le Niger, contrairement à beaucoup de pays de l'Afrique, a connu une très grande avancée dans le cadre de l'insémination artificielle. Il n'y a pas un seul Nigérien qui ne connaît pas le centre de recherche et notamment le ranking de Toukounous. Toukounous est devenu une référence pour toute l'Afrique. Toukounous, c'est un centre dans lequel on fait ces inséminations-là. Donc, ces chercheurs en train d'expliquer à notre correspondant l'importance de l'insémination pour garder vraiment des animaux capables de faire le développement économique dans notre pays. Vous avez des questions pour l'équipe de la rédaction de Studio Kalangu? La rédaction vous répond. Posez toutes vos questions sur le travail des journalistes de Kalangu. Sur une actualité diffusée sur Kalangu, n'hésitez pas à laisser vos questions en français, en Hausa, en Fulfulde, en Tamashek et en Zarma sur notre numéro WhatsApp qui est le 80 06 88 54. Studio Kalangu au rythme du Niger. Voilà, chers auditeurs, c'était l'entretien de l'émission Le Niger sur Kalangu. Place maintenant à la rubrique hebdomadaire du mardi consacrée à la santé.
En effet, Mariam, dans cette période de froid, les vétérinaires du département de Benikoni, région de Tawa, alertent les éleveurs des volailles sur les maladies des volailles liées à cette période. Quelles sont ces maladies? Comment les prévenir? Dr Somaila Haruna, un des chefs du service de l'élevage, nous explique au micro de Asman Moussa Arzika. Doctor, wani bayani za ku yi muna game da cututtuka na kaji a wannan lokaci na sanyi? To, a wannan lokaci dai kowa san dai matsalar da abin da muka yi kamurar kaji, kuma lokaci ne wanda ya kamata kuma a yi rigakafi na dan killo. Asan cututtukan kaji yawa gare su, akwai dan killo, akwai dan suku, wani bi dan killo na mutane suka yi sani, akwai rigakafin shi. Kaza ta kamu da wannan cutar ta dan killo ko kuma suku? Dan suku ka san dai yanzu da kaga kaza hakanta kasa, hakanta kasa ga ta nan dai hakan da kaga dai kaza hakanta ba ta motsa, to dan suku ne. Ga hormonar kaji ita ai kana ji da ta kaga ji kaza ana mashina dai ka ko fitowa kai in kana da kaza kusa gare in tana da murar kaji kana gane kamar mai sa raga ta ko tana taya ko da rana sai ka ga kamar wani abu ya shaƙe ta wani kuka. Dan killo kuma kaga dai wanda yake muka wani bihu ya shuhe ko kaza na ba duk da yanzu muke yin kaji tun muna tun ba mu shiga kuma mun san alamun sun san dai alamun dan killo ne. Ya zama to hamma wani bi ba su bambanta dan killo da ko dan su ko kama shi kaji an ce dan killo na. Shi kuma dan su da kaga kaza dai ta yadda kai kasan nan. Ta yadda kai kasa dan killo na kuma ga zawo hori wancan ko dan su ku zawo hori da masara. Dan killo ko da kaga zawo masara shine. Wannan cututtuka suna da rigakafi? Akwai rigakafin su. Duk cututtukan nan da na zana ma akwai rigakafin su. Kuma abin tana tahiya da ka san sai ga wancan cutar kamar su dan killo sai ga na kaza dubu na aka yi kai ma. Yanzu Allah ya haka na kaza 50 akwai. Kenan dai abin ya kawo sauki. Muna iya dauko shi tun da lamba 50 na. Da sai dubu biyu. Yanzu da yake Allah ya kawo sauki abin akwai lamba 50. Kenan maganin akwai shi. Duk abin da muke so dai makiyaya su zo su tambayi maganin na ai masa rigakafin nan. Dabbobi ne waɗanda ake mu'amala da su. Shin wannan cutar ba ta da illa? Illa akwai illa sosai tunda kaga duk cututtuka ne wanda da sun kamu sai ga daya biyu da sun sa kamu garge sai ga duk garge ya tai da sun kawo duk garge ya tai shi yasa ake son a riga kai gaba ɗaya ne su tu da dan killo da sun kama dai ka su gaba ɗaya na kashin yasa ba da ta wurin ya kamu abin da ake cewa duk a yanke a sa hosa magani a yi dan kwana biyu wani abin da tura aka ta bidisanita sai ka yi dan kwana biyu ka hosa magani sannan ka mai da kashin ka in ka gama kaza ta warke cutar tana nan ita ba ta koma kamuwa kazar ta warke amma duk kazar da ka kawo ita wannan kazar da warke da cutar nan tana dawon wacce kaza tana da illa ga lafiyar adam. To akwai illa to abubuwa ne da yake mu yanzu nan kasar tamu inda illa ta bayyana inda sai ga ana cin abinci shini amma muna Allah ya taimake mu muna dahawa sosai muna gasa sosai yana inda komai abin da a ciki dai Allah ya sa da ya kore da ya sai mutum insha Allah. Alors Alassane, dis-nous que dit ce son? Dans ce son, Dr Somaila Haruna attire l'attention des Nigériens, notamment ceux qui élèvent des volailles, de faire attention en cette période de froid. Merci beaucoup Alassane pour ce résumé. Après la rubrique santé, place à l'écho des régions et direction les mangas capitale du soleil levant. Oui Mariam, aujourd'hui plusieurs structures de jeunes du département d'Ingingimi sillonnent depuis quelques jours les villages environnants afin de sensibiliser la population sur l'importance de la tolérance et de vivre ensemble pour le retour d'une paix durable dans le manga qui est une situation d'insécurité depuis 2015. Une initiative tant attendue et encouragée par la population. Falmata Aboukara, une des organisatrices de cette caravane, nous en dit plus au micro de Abdoulaye Mena, correspondant du studio Kalangu depuis Difa. Ina cikin matasan da muka fara wannan aiki na rangadi wanda kuma muke fita ƙauyuka muna wayar da kan al'umma akan mahimmancin zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali da tausayi da kuma juriyan idan mutum an maka wani abu wanda ka san an maka ba daidai bane ba amma ka yi haƙuri ka danna zuciyanka. Menene ma ya ji hankalinku wajen gudanar da wannan aiki na gangamin wayar da kanun al'umma musamman ma bisa kan fannin abin da ya shafi zaman lafiya? Abin da ya ja hankalinmu shine in ka lura yanayin yadda muke nan jihar mu ta Difa. Jihar namu ta Difa tana cikin wani halin da sai dai mu ce dai Allah dai ya gyara. Akwai rarraban kan mutane sosai. Shi yasa ne muka ware mu ma matasa mu kama ma junanmu mu huta mu wayar da kai ga 'yan uwanmu saura. Gani kuma da abubuwan da suke faru a nan jihar mu ta Difa musamman zaka gani yanzu haka wani an kashe mai dan uwan shi, wani an mai wani abu dai shi ma ko kuma an kori wani daga mazaunin shi da sauran shi alhali kuma duka mutane ne wanda dama muke tare. Ya kawo gaba ma sosai ya sa sakankanin mutane har yanzu zaka gani wannan da wannan ba sa magana ba dan komai ba saboda an yi min wani abu wanda ya shafi wannan tashin hankali da yanzu muke ciki.
kenan shine ya ja hankalinmu sosai wajen mu wayar da kai wa junanmu, mu nuna ma junanmu cewa dukan mu fa guda ne, mu yi haƙuri mu yafe ma juna ba don komi ba saboda mu samu kwanciyar hankali a jihar mu ta Difa. Wannan aiki da kuke ya shafi ƙauyuka guda nawa ne na nan gundumar Gegime? A takaice dai a nan gurin ba mu ware wani ƙauyuka wanda za mu tafi mu je mu yi ba. Gaskiya a tunanin mu ƙauyuka duka muke so mu yi. Kuma wannan aiki yanzu mun fara shi ne ba mu san lokacin da zai ƙare ba sai dai inda ƙarhin mu da ya ƙare. Kamar a ina kuke samun tallafin gudanar da wannan ayyuka na ku a matsayin ku na kungiyoyi na matasa daban-daban da kuka haɗu? To muna samun tallafi ko gudunmawa dai haka zance daga shugabanninmu, amma dai kan gaskiya mu da kanmu mu matasan ƙungiyoyi ne ba ɗaya ba ba biyu ba, muna da dama inda muka haɗa kai duk cikin mu muke nan muna kokarta da kanmu har aljihun mu muke yi. Mun kai ma shugabanninmu ma inda suka kama mana walillahi alhamdu, amma dai kan yanzu dai muna nan dai muna yi da aljihunmu. To kaman kuna samun haske a cikin wannan aiki da kuke gudanarwa na kokarin haɗa kan mutane? To gaskiya alhamdulillahi, saboda yanzu gaskiya wayansu ƙauyukan muka tai da dama mutane suna fitowa sosai yanda ma ban ma tsammani, kuma su zo su zauna su ba mu hankalinsu kuma su saurare mu. Kuma har abin burgewa a nan gurin da nake ganin cewa gaskiya aikin mu yana ci gaba, zaka gani har ana amsar lambar mu ma saboda wani abu in ya faru a tuntube mu a tambaye mu ko wayansu abubuwa. Gaskiya za mu ci gaba insha Allah. Kun fara ganin sauyi daga fuskokin mutanen da kuke kokarin wayar ma kai dan ganin an samu zaman lahiya ne? Gaskiya mun samu, tunda yanzu idan muka je gari ƙauye zaka gani duka kabilu wanda suke cikin ƙauyukan duka za su fito, kuma idan suka fito abin burgewan sai ka gani in sun zo sun zauna gaba ɗayan su akwai abubuwan da dama wanda ba su sani ba wanda mu muke faɗa musu, kuma su ma haka akwai abubuwa da dama wanda mu ma ba mu sani ba suke gaya mana, suna wasa da dariya. Shine ma abin da ya fi burge mu ma kenan a shi ƙauyukan da muke bi. To yanzu me kuke jira da waɗannan al'umma ne da kuke wayarwa da kai? To mu dai yanzu abin da dai muka sa a gaba ko kuma in ce abin da muke jiran shine mu ga dai kan kowa ya haɗu, mu ga an yafe ma juna, ana zaune cikin kwanciyar hankali da lumana, a zama dai mutum ɗaya dai duka, babu kabila duka a'a, dukkan mu guda ne. Mu dai abin da muka sa gaba kenan, kuma shine kokarin da shugabanninmu suke yi akan mu kullum dare da rana. Mu wanda muke wayar da kai gare su wannan muna tsammanin su ma za su wayarwa wa'inda ba mu iske ba kai, saboda menene gaskiya a cikin su yanzu haka ko ɗaiɗaiku wanda muke nan muna shanje da su akan abubuwa, su ma din ya kamata a ce sun wayarwa inda ba mu iske ba kai, kuma gaskiya masha Allah mun ji daɗin haka saboda sun amshi hakan a hannu bibbi. Yanzu daga ƙarshe menene kiran ku zuwa ga shugabanni da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu da ke a nan gundumar Gegime dan ganin sun tallafa muku wannan kokari da kuke na wayar da kan mutane bisa kan fannin abin da ya shafi zaman lahiya bai tsaya ba ya ci gaba? To mu dai a nan gurin kira da zamu yi wa shugabanninmu na farko dai shine su kama mana saboda gaskiya muna ganin wannan tahiyar tamu insha Allah za ta yi, duk da dai su ma shugabannin namu dama abin da suka sa gaba ne kenan su kama mana. Sauran kungiyoyi ma ina kira gare su ohun mu a buɗe take, su zo su kama mana, mu yi duka yi wa kai ne, garinmu ne, duka abin da aka ce ƙauyukan da suke kewaye da nan Gegime in nan gaba ɗayan Gegime ne dukanmu. Difa ce kuma Nijar ce gaba ɗaya. Bukata na ga 'yan jaridu shine a yaɗa wa'innan abubuwan da muke yi din nan. Wala Allah zai sa ka gani wani wanda ban ma tunani ma zai zo ya shiga ya kama mana, kuma aikin namu ya ta yanda muke tsammani. Da yake bangaren jarida gaskiya shine inda sako zai isa ga inda kake so. Vous êtes toujours à l'écoute du Niger sur Kalangou, sur le studio Kalangou. C'est le moment de faire un tour aux côtés des terrains. Alors, Tarnan, pour l'actualité sportive de ce soir, nous commençons par le programme de la 10e journée de la Super League nigérienne de football. Oui, chef Alassane, d'abord bonjour à vous tous pour cette émission et pour l'actualité sportive. Comme vous venez de le dire, on va commencer par le programme de la 10e journée de la Super League nigérienne de football. Et à ce niveau, le match entre Tagour Provincial Club de Dosso et l'Espoir FC des Anders a été avancé par l'instance chargée de compétition au niveau de la Fédération nigérienne de football. Ainsi, le match va se jouer demain 17 décembre 2025 au stade régional de Dosso. Toujours par rapport à ce programme de la 10e journée, le vendredi 19 décembre, au stade général Seni Kunche, Renaissance Football Club va affronter la S-Douane. Le samedi 20 décembre, à partir de 16h, Liberté FC va affronter la S-Police au stade général Seni Kunche.
Amitié et à la même période, Olympique FC de Niamey croisera les fers avec l'AS ZAM au stade municipal. Dimanche 21 décembre, plusieurs rencontres sont prévues à Niamey. Des grands derbies vont retenir l'attention des amateurs du ballon rond. En effet, l'ISJN, en tête de classement, va croiser les fers avec l'AS Nigelec, classé en deuxième position de ce classement. La rencontre se déroulera au stade municipal de Niamey. Avant cette rencontre, Alassane, il faut retenir que les deux clubs occupent respectivement la première et la deuxième place avec 23 et 22 points. La deuxième rencontre ou le deuxième derby de la capitale opposera l'AS Fan au Sahel SC au stade général Sénékouncha à partir de 16h, tandis qu'au nord du pays, à Arlit, je voudrais dire, les miniers de l'Irana vont recevoir la SGNN. À Tawa, dans la capitale de l'Aïr, la GS Tawa va recevoir la SIAM au stade régional de Tawa. Alors, Tarnana, que peut-on retenir de ces rencontres? Oui, Mariam, entre enjeux sportifs, rivalité historique et ambition affirmée, cette 10e journée s'annonce intense et indécise, car le classement actuel pourrait connaître des ajustements en cas de victoire de l'AS Nigelec et celle de l'AS Fan. Et c'est également l'occasion pour les buteurs de se faire remarquer encore une fois de plus. Par rapport aux buteurs, quel est le classement avant cette 10e journée? Le classement des buteurs est toujours dominé par Boubacar Zakou de l'AS ZAM avec 7 points. Evans Bari Agara Ine de l'USJN compte 6 points et occupe la deuxième place. Sani Ibrahim Narwa de Tagour Provincial Club est classé en 3e position avec 6 buts. Ousmane Ibrahim, lui aussi, est classé en 4e position avec 5 buts, tandis que Kofi Nicolas de l'ISGN ferme ses classements de top 5 buteurs de la Super League nigérienne de football avec 4 points à son compteur. Oui, Ternan, de la course hippique dans cette page, n'est-ce pas? En effet, à Zender se tient la 3e édition des courses hippiques organisée chaque 18 décembre par la Fédération nigérienne de sport équestre. Des chevaux venus de 6 régions du pays et du Nigeria participent à ces compétitions. Pour plus de détails, je vous propose d'écouter Tahir Ibrahim Gatroni, vice-président de la Fédération nigérienne des sports équestres, qui s'exprime en Hausa au micro de Ali Kaita. Da su Disamba duk shekara muna yi ta a wani gari. Bara muka yi ta a Maradi, bana a Zandar. Yanzu sukoyin da muka sara su a nan jihar da Magaram. Suko fudu ta farko, suko ta magajin gari na jihar da Magaram. Abinda za a ci miliyan 3 da jika 100 za a suko ta sarkin da Magaram. Shi ma abinda za a ci miliyan 3 da jika 600. Za a zo ran Laraba 17 da wata za a yi gudun na gwamnan jiha ta da Magaram. Ita za a ki miliyan 3 da jika 600. Allo muna da babban sukwa da za a yi ta shugaban kasa za a ki miliyan 12. Kudin da za a ki a jimilla miliyan 26 a jihar Zandar. Kuma wannan sukwan da aka yi ta duk a tarihin sukwa ta Federation Nigerian Sport Equestrian ba mu taba yi sa wannan furi irin wannan ba. Jihar Nigeria babu jihar da bata zo bane. Kuma jihar Niger akwai 'yan Tawa, akwai 'yan Maradi, akwai 'yan Doso, akwai 'yan Niamey, akwai 'yan Tilaberi, har ma kasashe wanda ka gan kaman jihohin da ba su zama Difa da Agars. Donc comme vous venez de le suivre ici, Tahir Ibrahim Gatroni explique cette compétition et donne des détails. Donc il y a plusieurs prix à gagner et au niveau de chaque autorité, il y a une course qui sera faite avec un prix. Et comme vous l'avez entendu, il a dit il y a une somme colossale, plus de 26 millions de francs CFA à gagner dans cette compétition. Et c'est sur cette intervention que nous clôturons cette page sport de ce mardi. Merci Tarnan pour ces points sportifs et maintenant place à votre chronique Loti. Brosser la bouche régulièrement est essentiel pour prévenir la mauvaise haleine. On les écoute. Hey, Matsukiji.
alaikum uwa. Kai an jima ha? Wa alaikum salam Aisha. Zo ki zauna a inuwa ki kuma ɗanɗana farata da nake saidawa. Na sa mata ɗanɗano na kalwa. Za ki bani labari. Habara matu. Da Allah ya haƙuri. Ce min dai kin je kin mura da rodoki. Sannan kuma ki zo ki ce min wai kin sa cikin fara. Ke kina shin yadda kike yi mini magana ko? Ta kaka za ki furta mini kalamu haka kamar mi wai ina warin baki. A'a ba haka bane. Kawai dai naga in kina magana kaɗan dai iskan bar daɗi. Kai, kamar dai in ce iskan wancan kihin bushashe da kika ɗora kan tablet. Allah, ai sai da gaske kike. Yanzu haka saboda shine abokan ciniki na ba sa tsayawa bisan kayana. Na ma aza ko saboda kuɗin ne yayi tsada. Ba uwa, ke ma da kan jikin sun su ba za su gaya miki ba. Amma ni ganin cewa ina amini yake. Dole zan gaya miki gaskiya. Inda na san dai babu gona ba zake ko. Wallahi kin san ni ma fa ina jin shi wani bi. Ko a gida ma yara na ce min suke mama in magana daga nesa. Ai wannan ba wani abu bane. Kawai shi dai aka ce a kirayi komai da sunansa ko? Kawai abin da nake so da ke ki so mu wanke bakinki da haƙoranki sahi da marece ki dinga gurje bakinki kina wanke shi sosai. Wankin baki safe da marece? Ni na aza wankin baki na ranar sallah ne kaɗai. Haba Ramatu, ikon Allah. Kin ganki wanke baki kullum ya kamata a yi shi aƙalla so 2 a wuni sahi da marece. Idan ba haka ba kin ga wannan abincin da muke ci yakan tsaya a cikin haƙoranmu sai ki wani lokaci abinci ya laƙe maka cikin haƙori idan ba ka kankare ka hudda shine zai sa bakin ke dinga iska wanda bai da daɗi kuma haƙoranka sai su riɓe ke wani lokaci ma sai ka kamu da tsutsar haƙori. Ciwon haƙori dama hauri na guda na yi mini ciwo can ciki kalli ki gani. Dakata na yarda da zancen ki kuma kina ji bayan wannan gurji bakin ki da ziki da bros to akwai makarkari kin san makarkari wayan mu da kakanninmu suna amfani da shi shekaru da shekaru makarkari kada in kina sawa shi da kanshi aswaki yana wanke miki baki hakoran ki su haske sannan kuma iskan bakin ki ya rinka dadi guda ki gadi zaki bani labari. Aswaki ni na azina da tijawa ne ko kuma na masu yin azumi ko alama aswaki kowa yana iya aiki da shi hatta da matasa ni kin ga ko da yaushe ina da ɗaya a cikin jikata ki gunta dan guntu ki hudda bawon sannan kuma sai ki dan marza shi kaɗan cikin bakin ki in ya so sai ki rinka goga sannu a hankali kamar da ke aiki da bros bai da tsada gashi kuma kina iya samun shi ko ina ki a kasuwa ma kina aiki da abin abu mai ban sha'awa haka take Ramatu kawata wani lokaci da farko yake ji kamar yana dan bauri amma kuma sai kiga sannu a hankali zaki saba ke idan ma kika meke da shi zaki ji bakin ki yana kanshi yana sanyi kamar idan kin ci shungon ko da yake ba ita bace amma zaki ji sanyi da kuma iska mai dadi a cikin bakin ki. To fa yau ina karuwa da sababbin abubuwa. Haka take kin san wani labari kuwa shi likitan haƙori kullum yana cewa a daina cin abinci masu sukari kamar abinci mai zaki sosai kamar musamman ma a ce miki wata halawa ko kuma wani biskit tunda suna laƙewa ga haƙori ne kin ganin da na yi bata maka haƙora. Aha ba, kenan shine matsalata. Ni ina shan alewa ne dukan rana. Ko diyana ma suna kirana da mama alewa. Kin gani? Dan ne matsalar ki take. Idan kika rage cin zaƙin wannan, kuma kike wanke bakin ki sahi da maraice, sannan kuma kina amfani da aswaki. Wallahi zaki gani so ɗaya a shekara ne kawai zikirin ka zuwa wurin likitan haƙori. Kuma zaki gani haƙoranki za su wanku tas su samu lahiya ke da kanki kina rinka washewa kina jin daɗi. Na gode Aisha, wallahi kin cici kasuwanci na don da kasuwata ta ci gaba da ci da baya haka ƙarshen ta ni zan canye farata da kifi na. To gora Ramatu, kin ga dan lokaci kaɗan makwabci ga taki mara take miki wani baya za ki ga ta dawo kusa da ke ku dinga hira kuna raha yadda kuka ga dama maimakon ta guje ki yake ga mata matso kusa da ke. Insha Allah daga yau zan siya asuwaki da sabon bros za ki gani ni ma zan yi dariya kamar mutanen nan da ke talla. Da ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaki ya haƙuri don Allah yanzu dai kan bakin ki ni in zaɓi yan kihi na in yi gaba. Allah sarki wulaƙanci da ciwo. Merci les filles pour ces conseils précieux. C'est déjà la fin de votre émission Le Niger sur Kalangu. Au micro, c'est Alassane Abdou et moi-même Maria Madé. La technique a été assurée par Issa Laoli et à l'édition Moussa Hassan. Retrouvez demain, Inch'Allah, un autre duo pour un nouveau numéro de votre émission Le Niger sur Kalangu. Excellente soirée à tous.